tura dakarun sojin ta zuwa Isra'ila don su taimaka musu. Mafarki ne da ta jima tana yi, wato ganin bayan Iran, wanda ke nufin cewa ba kawai yaƙi ne za a tsakanin Iran da Isra'ila ba, sai dai mu ce yaƙi tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila. To kafin dai ku cikakken labarin ga wasu kanun labaran. Ƙungiyar mayakan Lebanon ta kai wani mummunan hari da jiragen yaƙi marasa matuƙa kan sojin Isra'ila wanda ba su taɓa ganin irinsa ba a ranar Lahadi. Sojin Koriya ta Arewa sun shirya buɗe wuta akan iyakarsu da Koriya ta Kudu, za ku ji dalili. Kazalika za ku ji cewa ƙasar Libya ta kulle 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya Super Eagles a filin jirgi na tsawon sa'o'i 20. Babu abinci, babu ruwan sha, wasu sun kira hakan da garkuwa da su. Labarin zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kasar Amurka za ta tura dakarun sojinta har guda 100 zuwa Isra'ila, kuma a tare da su za su taho da wani hatsabibin makamin kare sararin samaniya da ake kira da THAAD Missile Defense System. A cewar Washington, wannan makami zai ƙara ƙarfin tsaron Isra'ila, kuma dakarun sojinsu su za su kula da wannan makami ba na Isra'ilan ba. Ku saurari wannan. Me yasa ka yanke shawarar kai THAAD zuwa Isra'ila? Domin kare Isra'ila. Wannan dai shine karo na farko da sojan Amurka za su ta Isra'ila yaƙi kai tsaye tun bayan barkewar wannan yaƙi shekara guda kenan. Dama dai tuni Amurka na da sansanin soja a Isra'ila da ke zaune a nisan kilomita 30 da Gaza. A cikin wannan sansani akwai tsirarin sojan Amurka da ba a tabbatar da adadin su ba, kuma su dan aikin su shine kula da sararin samaniyar Isra'ila domin tare duk wani hari da aka kawo musu. Abin da suke da wannan sansani kenan. Tun daga watan da gabata ne Amurka ta fara fada da sawunta a gabas da take ta fuskar soji. Da fari sun tura ƙarin dakarun soji. Akalla dakarun soji 2,000 zuwa 3,000 ne Amurka ta tura zuwa gabas da tsakiya a watan da ya gabata kawai, zuwa sansanoni daban-daban da take da su a yankin. Bugu da ƙari ta tura ƙarin jiragen yaƙi na ruwa. Zuwa yanzu Amurka na da jigajigan jiragen yaƙi na ruwa har guda 6 a gabas da tsakiya. Idan da bukata duka waɗannan kadarori za a iya amfani da su wajen kare Isra'ila. Tura dakarun soji da wannan makamin kare sararin samaniya babban motsi ne, kuma hakan gabaki ɗaya domin kare Isra'ila ne daga harin Iran. A wani jawabi da ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta saki dangane da tura waɗannan sojoji zuwa Isra'ila, ta ce wannan yunkuri ya nuna sadaukarwar Amurka wajen kare Isra'ila tare da kare Amurkawa mazauna Isra'ila daga harin rokokin Iran. Wanda dama aikin wannan makaman kare sararin samaniya kenan na THAAD, tare manyan rokoki irin waɗanda Iran ke harba musu. An ce shi wannan sabon makami da Amurka za ta tura zuwa Isra'ila yana kamanceceniya da ƙasar Rasha sabuwar kira da ake kira da S-400 Missile Defense System. Duk THAAD ɗaya yana da maharbin rokoki har guda 6, akan ɗora shi ne akan babban mota, kuma yana da harsashe har guda 48 da suma manyan rokoki ne. Bugu da ƙari yana da na'urorin bin diddigi da kansa ba kamar sauran ba da sai an ba su umarni an nuna masu inda za su kai hari. Sojoji har guda 95 ne ke kula da wannan makami, ita kuma Amurka ta ƙara 5 akai sun zama 100. Amma tambaya ana ita ce shin ya kamata su yi hakan? Shin ko dai suna fargaba wani hari ne daga Iran? Domin Iran ɗin ta zayyana abin da ke ranta. Ku saurari sabon barazanar da suka yi